mai ɗakin jarumi Adam Zango wato amaryarsa mai suna Safiya Chalawa ta mai da martani ga wata budurwa da ta nuna burinta na zama kishiyarta. Tun da farko wata budurwa mai suna MSS Dexra ita ce ta fara zuwa sashen bayyana ra'ayi wato comment, wanda ita amaryar Zangon ta wallafa hotonsa inda ta ce I love him too, please let me be your abokiyar zama. Ma'ana ni ma fa ina son mijin nan naki, ina so ki bani dama domin na zama kishiyarki. Daga nan ne kuma sai Sofiya wato amaryar jarumi Adam Zango ta yi screenshot ɗin wannan comment kana ta wallafa shi a shafinta na Instagram, inda kuma ta ce ayya the door is open babe, ma'ana kofa a buɗe take 'yan mata. Tufa daga nan ne mutane suka rika tofa albarkacin bakinsu, inda da yawa suna goyon bayan amaryar Zangon, inda wasu kuma suke ganin cewa kishi ne ma ya sa ta kofo comment ɗin kana ta wallafa shi. To wannan ya sa amaryar Sofi ta yi wani dogon rubutu tsayin shafi guda, inda a ciki ta mai da martani ga masu ganin cewa kishi take yi, inda ta ce ita fa ta riga da ta san mijinta mijin mace guda ne, shi yasa ma ta ce ma wannan yarinya ga fili ga mai doki. Sofi ta bayyana waɗanda suka rabu da mijinta a baya a matsayin waɗanda suka rasa gwarzon namiji. Daga ƙarshe ta ce duk masu bayar da mummunar shaida akan mijinta yarfa ne suke yi, don yanzu babu wanda zai iya ba da shaidar gwanin nata sama da ita, tunda dai ta fi kowa sanin wane ne shi. To Allah ya ƙara danƙon soyayya ya kuma ba da zaman lafiya, amin summa amin. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.